jiha akwai kuma doka ta hana taruwa mutane fiye da 30 a guri daya. So wannan shine ya hana a ci gaba da tattaunawa kamar yadda gwamnati take bayani. Amma yanzu tun da an daga wannan doka a kungiyar mu a shirye take a kowane lokaci gwamnati ta gayyace mu zo mu zauna a teburin a ci gaba da shawarwari na yadda za a samu bakin zara. To masha Allah. Mai sauraro kai ma kana da dama domin ka shigo wannan filin ka tufa albarkacin bakin ka za ka iya kasancewa da mu kai tsaye ta hanyar turo mana da sako ta shafin mu na WhatsApp sannan kuma muna da layukan tarho da za ka iya lalubar mu a kai. Maza akan 0644 6093 da 0644 6093 da 0644 6095 da 0644 6095 da kuma 070 1779099 sai mata akan 0644 6095 kafin mu je ga mai sauraro farfesa to shin wace shawara za ka bai wa ɗalibai waɗanda a halin yanzu suke zauna a gida babu batun zuwa makaranta da dai makamantansu me kamata a ce suna yi a yayin da suke zauna a gida a halin yanzu? To shawaran da zan ba ɗalibai shine tun daga yanayin da muka samu kama ciki ya kamata abu na farko shine su yi kokari su bi dukkanin ka'idoji da gwamnati ta gindaya na yadda za su kare kansu daga wannan cuta ta covid-19 su guji zuwa gurare masu cinkoso kuma ta kama har sun je to ya kamata su rika amfani da shi wannan takunkumi da kuma sa hand sanitizer kuma babban shawara shine darussan da suka koya kafin a tafi yajin aiki da ci gaba da yin bita da ci gaba da amfani da yanar gizo suna ƙara samun ilimi a bisa fannin da suke karanta a jami'a kuma ba za mu ce kada su je su yi sana'a ba saboda sana'a ma abu ne mai muhimmanci musamman yanzu gashi mun samu kanmu a lokacin damina so ɗalibanmu da suke karkara za su yi amfani da wannan dama su koma gona su ci gaba da taimakawa ƙasa da kuma taimakawa kansu to a takaice dai ina kira ga ɗalibai yan uwanmu da cewar ya kamata su ma su haɗu da mu domin a samo cin zaren bai kamata a ce shi harka ta inganta ilimi a Najeriya a ce an saka wa malaman jama'a ragamar su kaɗai ba ya kamata a ce da ɗalibai da iyayen yara da sauran al'umma gari su ma su shigo cikin wannan gwagwarmaya domin mu ga cewar jami'o'inmu sun dawo kan turbas ta da sun zama za su iya gogayya da sauran jami'o'i a duniya. Kana nufin kina akwai rawar da iyayen ɗalibai da ma ɗaliban kansu za su iya takawa? Ƙwarai kuwa ai su fito ma su yi magana ce gwamnati wannan abu da take yi ba daidai ba ne ya kamata a zo a zauna a gaya wa juna gaskiya a kalli waɗannan bukatu na malaman jami'o'i a biya waɗannan bukatu domin ɗalibai su samu su koma ajujuwansu su ci gaba da karatunsu kamar yadda aka samu. Na'am to farfesa kamar yadda aka yi wannan batu idan muka dawo ga batun yajin aikin da wannan kungiyar ta fara tun kafin ma a samu barkewar wannan annoba akwai wasu da dama da suke gani kamar a Najeriya a halin yanzu kamar yajin aiki bai fiya jan hankalin gwamnati ba tunda abu ne da ya riga ya zama kamar ana yi akai to shin baka gani ya kamata kamar kana gani akwai wasu dabarun daban da ya kamata a ce an samar domin a jawo hankalin gwamnati ko kai kana gani kamar yajin aiki har yanzu yana aiki kamar yadda ya kamata? To magana ta gaskiya gwamnatin Najeriya ba wani abu da take fahimta sai yajin aiki. Duk irin abin da za ka yi na jan hankali kungiyar malaman jami'a ta yi. Kuma a duk sanda aka ga kungiyar malaman jami'a ta tafi yajin aiki to ya zama cewar shine mataki na ƙarshe. Ba wai kawai rana ɗaya muke tashi mu tsunduma yajin aiki ba. Sai mun bi dukkanin hanyoyi da ya kamata abu sai mun rubuta takardu kashi-kashi ga dukkanin wani shugaba na gwamnati sanar da shi matsalolin da ake ciki wasu lokutan ma sai an zauna an yi mitin kashi-kashi daga ƙarshe idan abin ya ci tura shine ake tafi yajin aiki
Najeriya su fahimta da ba dan yajin aiki ba ma ai da yanzu ma ba a sami jami'o'in gwamnati suna tsaye da kafafunsu ba. Sanin kowa ne yanzu makarantun firamare da sakandare na gwamnati sun shiga halin ha'ulayi a Najeriya. Babu wani wanda yake da dama da zai ci gaba da kai yaransa makarantar firamare ko sakandare ta gwamnati. Yawanci muna kai 'ya'yanmu ne a makarantu masu zaman kansu. To da ba dan jajircewar malaman jami'o'i na wallahi da ina faɗa miki da a yanzu haka jami'o'in Najeriya na gwamnati da ba a san irin halin da za su shiga ba. Kuma idan mutane ba su manta ba shi ne yajin aikin da muka yi a shekara ta 1992 a